ta ce tana idan tana kaina ba san ce na gode Allah ba an ce maka ban gane me ta faɗa ba ne da ka taran gila ba fa musu aka ce ku ba fashin baki aka kira shi yayi har fari ma sai nayi a kafta gaba افتقدك يا نور القلب بكاين شكرا حبيبي حبيبتي كيف مصر jimtse anan kuma wato ainin cewa ta iftaqadak ya nurul qalb ma'ana wato ina kewarka ya hasken zuciyata budan bakin sa wai bi kai hukura ba ma shukuran ba wai hukura hakan kuma yana nufin wai lafiya lau na gode ta ce tana kewarsa shi kuma wai lafiya lau ya gode هيا a kafta مصر بكاين مصر رائع سأكون قريبا إلى النيجيري أستاذ الذي بكاين شكرا الحمد لله الحمد لله الحمد الذي بس وأمير بوزو وهمار كل سيرو أجمعين بكاين شكرا الحمد لله يا حبيبتي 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 jimtse cewa ta nan da wani lokaci kaɗan ta kusa da shigo Najeriya wai buɗin bakin sa wai ustazin lazi bai kai da shukura wato ustazin lazi yana nan lafiya kuma har da cewa wai wahimaru kwarkwar sinu wato da kuma jaki kwarkwar sinu shi ma yana lafiya wa Amiru Budo shi ma yana lafiya bai kai da ajma'in dukansu suna nan lafiya wato fayanin ce masa ta kusa ta zo Najeriya amma kuma yake amsa mata tamkar tambayarsa ta yi waɗansu a kafta تذكرني دائما يا حبيبي أنا از جو أنا جو إلى المكتب استوديو مكتب الحمد لله دانا إلى كانو maza gimɗe tana cewa ya kasance da ita har abada amma yana gaya mata cewa wai ana go fa ilal makafta ce wai makaft ya gama dibidibinsa ne yana so ya ce mata wai gashi nan wai yana hanya ne wai zai ji Dala FM Kano abin da ta faɗa daban abin da ya mayar mata daban tamkar zai ka ce wa mutum yau wace rana ce kawai sai kalle ka ce maka lemo wai lemu Allah ko yana gaya maka buɗe ɗan fillo gaba ɗaya babu alaƙa zaka ga alaka kuwa zaka ga alaka zaka fuskanci alakar da ke tsakanin hannuna da fuskarka zaka sani nan kusa kanka ake ji rangila kanka ake ji a kafta تحية للجميع سأتصل بك لاحقا آتن بنفسك حبيبتي nan cewa ta yi ya gaida kowa da kowa kuma ya kula da kansa wai sai tsaye na wasu dariya bai tsaye na wani habibti ya habibti هيا a kafta إلى اللقاء ونحبك شكرا دليلك إلى اللقاء ما شاء الله nan ce masa ta yi ilal liqawa na habak wato sai an jima ko kuma sai wani lokacin kuma ina ƙaunar ka wai shukuran dalilan kawai kai shine kuma ya kara da ilal liqa saboda ina ga abin da kada ya iya kenan masha Allah kuma kowa ma ya iya fada yi ba bakon larabci bane to yanzu dai a takaice dai ka gama fashin bakin ka kenan na gama yanzu me zaka iya cewa akan wannan larabci ba abin da zan iya cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan waje an yi wa larabci fiyade an keta wa larabci haddinsa subhanallahi ka ce ka tobara aka yi ai kuwa shadirun ya haka ina ce an gama kun gama abin da kuke so ku yi ko larabci an gama tantance larabci kam to na bar ku lafiya na gode Allah ya saka da alkhairi rangida ina zaka je zo mana rangida ba komai sai wani lokacin na gode ba komai Allah ya saka da alkhairi kai wannan rangila yana da matsala wallahi Ustaz Lazi wallahi tallahi sai dai ba za ka fito ba amma wallahi ka fito yau da bacci san baki zaka je gida Allah ya fi karfinka tun da ya gama da su Fir'auna kai ba komai bane tun da ya gama da sa Abu Jahal kai ma ba komai bane tun da Allah ya gama da sa Abu Jahal to kai ma ba komai bane mana muke banza da mimi kawai buzo kana jin barazanar da yake min ko kana jin abin da yake min saboda an kawo ni aiki kuma nayi rabu da shi da Allah duk barazana ce rabu da shi ya kai ma ka faɗa kace barazana me zai iya maka ba abin da zai iya maka wallahi sai dai ba za ka fito ba amma wallahi tallahi yau jikinka sai ya yakuwa kai zaka tafi ne ko zaka tsaya baki gobe kana gaya mutane magana baka san aiki muke a nan ba in zaka dawo ka zauna in zaka fita ko ka fita shikenan dama mun zo karshen shiri shikenan kawai na tafi ba zan zauna da munafiki ba zaka fito ka same ni wallahi zaka gani jikinka wallahi sai ya yakuwa rangila idan jikina bai taushe ba baka tsoron Allah ba ya kuwa ba yi taushe ba wallahi bana tsoron karen gida jikina ya taushe ba bana tsoron karen gida to yanzu ustaz Lazi kwantar da hankalinka magana ta riga ta kare abin da ya kamata kai ka riga kai Allah ya saka da alkhairi buzo dan filo ya kamata a bani tabbaci cewa za a bani kariya da tsaro saboda wannan da karan mai kai kamar kabewa baya da mutunci na gaya baka domin kaɗan daga cikin aikinsa ya rabe a jikin bango ina shawo kwana ya rade ni da katako
ka kwantar da hankalinka ustazin lazi ba abin da zai maka tare za mu tafi da kai ai ba zai maka komai ban daina wajen